محمد الأمين نفديك بالثمين، محمد الأمين نفديك بالثمين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين. محمد الأمين نفديك بالثمين، محمد الأمين نفديك بالثمين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين. ويا إماما للهدى بنهجك المبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa masu kallon mu maza da mata da sauraron mu, ina muku sallama irin ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haduwa a cikin wannan shiri na daga dausayin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shiri ne wanda cibiya ta Almajid ta shirya ba don komi ba sai domin hiddo da darussa daga abin da ya shahi maganganun fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farin jakadi wanda ba a taɓa yin kamarsa ba, ba a taɓa samun mutum kamarsa ba tun da ƙasa take ba ta taɓa ɗaukan mai darajar shi ba, tun daga shine shugaban annabawa ga baki ɗaya da manzanni, zaɓaɓɓen halittu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau insha Allahu za mu ji daga wannan hadisi wanda ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suka rawaito mana, wanda hadisi ne shahararre a wajenmu, wato hadisin Umar bin Khattab Allah kara masa yadda, wanda ainihin yake cewa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, yake cewa naji annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa ila akhir alhadith. Yana cewa innama, malamai ne lugha suna cewa aka ce innama tufidul hasr, innamal a'malu binniyat, kadai aiki bai ingantuwa ya zama ansashe sai da niyya, wa innama likulli imri'in ma nawa, kuma kowane mutum akwai abin da ya niyya a cikin abin da yake aikatawa. A gurguje wannan hadisi malamai sun yi bayani a kansa da yawa daga cikin wallafe-wallafai da aka yi na littattafai, su malamai sukan kawo shi a farkon ainihin babi ko farkon muqaddima domin muhimmancin shi. Wannan yasa ainihin Ahmad bin Hanbal yake cewa wannan hadisi usul min usuluddin, wato wani ginshiki ne daga cikin ginshikin addini. Haka Imamu na Shafi yana cewa huwa thuluthul ilm, yace wannan shine kaso ɗaya cikin uku na ilimi ma baki ɗaya. Wannan hadisi yana da darussa masu yawa. Hafiz ibn Rajab Allah ya kara masa yadda ya ta bayani. Daga cikin darussan da muke so mu isan ma 'yan uwa a cikin wannan shirin shine wannan hadisi yana koya mana ainihin sharuɗan ansa aiki. Malamai suna cewa sharuɗan ansa aiki guda biyu ne. Abu na farko shine abin da hadisin ya fara da shi, abu na biyu shine abin da hadisin ya rihe da shi. Wato abu na farko shine niyya kuma ta kasance tsarkakakkiya, ainihin ingantacciya, wadda aka ne Allah da ainihin da ita, ma'ana mutum yayi dan Allah. wa ma umiru illa li abdullahi mukhlisina lahu din. Abu na biyu shine mutaba'a, kamar yadda yace man kana hijratu ila Allah wa rasulihi ay wattiba'an li rasulihi, bin annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin komai. Da haka ya koyan uwa masu albarka, mu zama masu tsarkake niyyar mu a cikin duk aikin da zamu yi, sannan mu zama masu kwaikwayon annabi sallallahu alaihi wasallam don addinin ya cika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.